Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Abdullahi Inkiya Shoma Tutu. Jama'a assalamu alaikum, sunana Hajiya Hafsat Katsina. Muna muku tallan wani YouTube channel ne nata mai suna Hafsat KT TV. Masoya na ku shiga ku yi mana subscribe, ku danna karaura, ku yi mana like. Mun gode. Mun gode. Zo Maker Productions. Ni da ke na saba